Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Aminu S Bono, director na music. Kuma ni na dauki wannan waka mai suna kewa. Kusan wannan waka ta zo min da wani sabon salo domin na zo da wani sabon abu. Kuma kullum dama kokarin da muke a waka shine mu zo da dan wani sabon abu wanda hakan zai taimaka masu kallon kasu ga jinin. Wannan shi yasa shi yariman mawakan burgen da zifi kada da ya zo min da wannan waka sai ne wani tunani cewa mu zo ga yadda za a yi ga yadda za to abin da ya burge ni da shi tunda muka na fara gaya masa ga yadda za a yi ba wani abu ɗaya da na nema a kawo min da ba a kawo min shi ba. Kuma babban abin da ya burge ni da aka zo acting din da ita fiyaye da macijiya wato acting ɗinta is very fantastic because ina kallonta a waka ta comedy da take na macijiya sai na gano cewa ba iya comedy wannan yarinyar za ta iya bayarwa. Ina son ka, ina mutukar kaunar ka, ina kuma wannan ya nuna min cikakkiyar jaruma ce. Wannan shi yasa lokacin da na kirkiri wannan concept din na gode wa Allah da ita ce za ta play role. Kudos to you Yarima because gaskiya you are a good producer kuma you are a good artist because na faɗa na ƙara faɗa cewa kana cikin mutum biyar da nace su kawo min abin da nake so yayin ɗaukar waka ba su yi min ƙwange ba sun kawo. Akan faɗan da muka yi sa hankali karatu. Dama yaro ne wanda yake da babban kai, muna fata wannan aiki ya samu karbuwa. Dan kallo su ku muke nishadantar da ku, babban burin mu shine mu kawo abin da zai nishadantar da mutane. Baby no baya, sanda muna kan soyayya, ba ma yin jayayya. Unguwa mu tafi tare, mu ci mu sha tare, miwar kajami tare.